rana na da girma, tabbatar hankali da za ta iya ɗaukar duniyoyi miliyan 1.300 a cikinta. Abin ya ma girma ko? To bari ka ji, idan ana magana akan sararin subhana, rana ita kanta karama ce in an kwatanta ta da sauran taurari irin su misali Stephenson 2-18. To wannan wani gingime min tauraro ne wanda ya kankantar da rana ya shafe ta a matakin ƙaunu. To wannan bijimin tauraron kimanin 2,150 ya ninka rana a girma. A hasashe kuwa idan muka saka wannan tauraron a tsakiyar solar system ɗinmu a madadin rana, zai laƙume duniyar Mercury da Venus da duniyar mu ta Earth da Mars. Zai haɗe duniyar Jupiter da Saturn da dukkan duniyoyin da ke cikin solar system ɗinmu har da gas giant planet ba su tsira ba. Saboda girmansa za ka iya cusa kimanin rana guda miliyan 8 a cikin wannan tauraro. Kai tunanin hakan a cikin daƙiƙa. Kenan idan muka kwatanta da Stephenson 2-18 za mu iya cewa ilahirin solar system ɗinmu kamar burbushin ƙasa ne a cikin teku. To da irin waɗannan gimagiman taurarin su ke ƙara nuna mana irin kankantar mu a cikin sararin subhana. Daga Aslim El Zubairu.